ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da fara kasancewa a cikin wannan aiki namu mai suna HTML. Za mu yi muku bayani akan yadda za mu yi amfani da creating page. Za mu buɗe tags da farko. Idan mun buɗe tags za mu rubuta HTML a cikinsa, sannan za mu rufe tags ɗin. Shi wannan shine tags ɗin da ake buɗewa. Sannan akwai tags ɗin da za mu rufe, shine za mu rufe shi farko za mu sa slash, sannan za mu ƙara rubuta HTML. Idan mun sa za mu rufe tags ɗin. A cikin wannan HTML tags ɗin muna da wannan shine tags ɗin da za mu buɗe, za mu rufe. A ciki za mu ƙara buɗe wani tags ɗin wanda yake da suna title tags. Title tags shi ma an buɗe shi, za mu rufe shi. Mun rufe shi, shi ma rufewar tashi yana da slash, shine title ɗin da za ka rufe kenan. A ciki za mu rufe wannan tags ɗin. Idan mun rufe, a tsakanin title tags na buɗewa da na rufewa za mu rubuta title tags ɗinmu. Za mu rubuta title tags ɗinmu shine za mu rubuta title tags ɗinmu. A cikin title tags ɗinmu za mu rubuta abinda duk muke so mu rubuta a ciki, wanda shine zai zo mana a title ɗin aikinmu da muke so mu yi. A nan muna son a cikin title tags ɗinmu za mu rubuta my first title, shine title tags ɗinmu, shine aikinmu na farko wanda za mu yi shi akan wannan HTML. A saman title tags ɗinmu muna da head. Shi head za mu buɗe shi, sannan shi ma za mu rufe shi. In mun buɗe mun rufe, to sannan a ƙasan head muna da body. Body shine wanda duk za ka rubuta duk wani abu wanda kake so a ciki a kan aikinka. Shi ma body in ka buɗe shi za ka rufe shi. Shine duk wani aikinka da kake so ka yi, wanda in ka yi running ɗin programs ɗinka zai nuna ma akan browser ka. Shine wannan, shine za mu rubuta body. A ciki muna da HTML tags, muna da head tags, muna da title tags, muna da body tag. Muna da tags guda 4 wanda shine za mu yi aiki a kansu. A cikin body tags duk abin da kake so ka rubuta za ka rubuta shi, wanda duk kake so. Duk wani abu wanda mutum yake da buƙata da ya rubuta a cikin programs ɗinsa na HTML zai rubuta shi. Yanzu anan za mu rubuta my first web page, wanda idan yanzu za mu yi saving, za mu shiga file. In ka shiga file, sannan sai ka yi saving ɗinsa. In ka yi saving, to in kai running ɗin shi zai rubuta ma duk abin da kake so a kai.